kai ne kake ta nuna mun eh mana wai kina da niman kula wai maki hankali wa wallahi wanda kai gara wannan aina mata ka dauko mun yabo ne ta siyan mana yi yawa dai maman yabo na sani da mun wannan babu yanda za a yi namiji sai ma wannan maman yabo ita ce ta dace da ta sai ma wannan gilas ne saboda tana kaunan mu ne yayi yawa to ta san inda kake burgen da kai kana fitowa aiki ba wasa ba ai sai ya sa muka siyi gilas saboda ganin kamera ai da na fuskanci kai mayan kudi ne kudi kake hanga kuma kudi za a samu sai gaba tunda Buhari ta samu a cikin son kudi a dole ne mu so kudi da yawa Allah mutum Allah to ai kudi babu wanda ba ya san su hakan to kaka da mu yanzu zamu samu kudi insha Allah Allah saboda haka mu ci gaba da wa'azi kai shi fa mai neman na tare da samu hakan ne kuma dole insha Allah din muna neman zamu samu hakan ne zo da gobe ta fi karfin wasa sai ya kin yawa zai wallahi kai ba ga wata tana kuka ba mun ga mai jangale ya mata ku ba ku ne tausayi mai kai tana kuka kana da dariya baka da hankali muka san ko kukan dadi ne ka taba gana an yi kukan dadi saboda ma hukace na dalla ma mari in kai sabon aure ana yin kukan dadi mana dalla kai wallahi mata da wani abu kasan ya zai mu je mu same ta akwai abin da fara da ita gaskiya din yanda akai akwai matsala babu yanda za a yi wannan zin talele mace kamar wannan ta zo kan titi tana kuka haka ne kuma abin da za a yi yanzu mu je mu same ta mu je me yake tattare da ita mu je mu same ta saboda duk wannan akwai tana bukatar taimako duk da ba mu da kuɗi ba mu mata addu'a da yawa mu ce musu ina da naira 50 ma a mu je mu je a mu je mu je mu je Baiwa Allah me faru? Ke kada kin zo kina ta kuka ana kyakkyawa da ke. Kyakkyawan buduru haka mun ga kana kuka kai fari ka dinka kuka ka. Ni ba ga wanda ta bace nan mukin ga. Ya hakuri me faru? Kana jin yunwa ne mu baka naira 50 ka sa gari. Ko ba mu da kuɗi za mu taki da addu'a fata mana me faru? Ba ma sa abin da cuta dan uwan mu me faru? Ki hakuri. Bana ne sabon aure. Ye aure? Ye aure? Wani abun fari ciki. Abun fari ciki ne. Me faru to? Amarya ana ka abu zai yiwu kamar ba zai yiwu ba Allah yayi to madalla ashe ce ma amarya baki da dama Allah amarya ba wallahi amarya wato dan na san haka ne amarya na tun kafin yanzu za a auren nan dan Allah wallahi wata uku nan ma ba za a kwana uku za a sa rak wallahi kace abun ba ba sauki ai amarya ke din ba yawa ba nan ba kin san Fatima dan waje na ce kin san kuma da mahaifiyarta nake zaune sai Allah ya mata rasuwa to shine daga ya kamata na kira ta a gaban ki ne mata jawabin matsayin ki a gidan nan da matsayin ki a wajen ta ko ba ka bane saboda Fatima na'am abba yawa zo nan yaki yawwa zauna a nan don da fula ne Fatima wannan uwa take a wajen ita ce mai daki na ta yanzu wanda take a gurbin mahaifiyarki ina so ki mata biyayya kamar yadda zaki yi wa mahaifiyarki ki bi ta sau da kafa in kika kyautata mata to ni fa kika kyautata saboda tana kyautata mu to ko ba haka bane yawwa Safiya wannan ita ce Fatima data kuma abin alfahari ita kakai nake ji da ita ni fa banda abun nan ma saboda in ba yarinyar nan tarbiya na kula da ita ba zan kara abu ba to amma saboda ke din ma ina son ki shi yasa na kawo ki dan Allah a rike ta amana amanatin amana dan Allah a bata kula mai gida ba sai ka faɗa ba na san halin ki dai na sani dai duk dai ba komai Allah ya hada kanku nagode nagode insha Allah wajen bari yanzu in fita in sa dan lifi ka muku ba saboda taiwan ki dan na ga tun kafin bikin ma ba sai kin kula da kaza ma ce ko wanka ba ta sanyi zai kawo ruwa yanzu sai ki wanke kayan ki da ai ka raba da babban za ka raba wofi wata kanka durar kan dame miya ka wala aboki zan aura ita bari in je in dawo to shike ah dalla Allah sai ki faɗi ma wai kin ga abba ki ya ce wai ke kaza miya da ke budurwa zangare ne ba da ma haka yake ga mu ba ko a gaban mutane haka yake ce mu a gaskiya bai baya kyautawa zole ana yake ne shi yasa yanzu dai kin ga yanzu na zo cikin gidan nan ni ne zan za kin zama kamar kanwata ce kin gane kawai duk abin da kike so duk abin da dai kin ga dai ya miki duk wani magana da ke ranki ki fito ki ga mun kin ji to
yanzu dai ki tashi ki je ki sha shayin nan. Allah ba ku zaman lafiya. Ai ta ya bufurin ciki ne da murnan muka aure babanka ya kara aure yayi. Ai in babanka ya aure farin ciki ne. Abin sai ya taru. Me faru to? Fatima. Fatima. Ai. Fatima. Ina yayin nan kaje ne ka bar min gida haka wai. Fatima. Ai. Ya ta ma zo ta same ni. Ka fita da safan nan. Ga shara ba ta yi ba. Shine ba ko gelle inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dama haka kike ya ki fito tsingal tsingal ba gelle a jiki ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tunda kin ba ni hakuri ina zuwa bari na je na fito da wani kudi na ba ki je ki mana ji flawa zaki je ki siya na 100 sai ki kawo min canji dan wake za a yi kin ji ai akwai kuka da su kanwa a ciki ko eh akwai ki yi sauri au za mu ci dan wake za mu ci dan wake za mu ci dan wake to da kai ke kuma menene kuma ya faru haka na je siyo flawa Bashi nan ki je ki tankwade mun flower. Kai? Ina flower yake? Kudin ya fadi. Me kika ce kudi ya fadi? Ha ba wasa dai kawai dan ki je ki numo mun kudi. Daman tun da safe yau dai kin tashi da neman matsifa ko? Kin tashi da neman matsifa kin je kin yammu da kudi na. Yanzu ne ki ce mun kudi ya fadi na aike ki. Da safe kin bar gidan nan kin tafi kin je yawo da safe ko? Kai. Menene? Kata da wannan ya akai kudin da na fita kudin ya fadi a hanya kaga zan garele yarinya kamar haka ne aike ta je ta zubar da kudi ta dawo wai ta gaya mun kudi ya fadi to duk inda zai za ta shiga wallahi baba ba da san na yadda kudin kar ya take wallahi ina zuwa a hada ka ta da ke kudin menene kudin wai inje ke za da ka ta ki fada mun gaskiya ko in sada to in zabga miki goran kaki ba da wannan kudin menene dan wake da ka ce mun na ma Fatima ina ja karbulawa babu 200 fa ta fulawa aka ce babu me yasa me ta faduwa wai duba zangaleliyar yarinya kuma haka na aike ta je ka zuba mun kudi da dawo wallahi ba a gidan nan ba ka ga mai gida kai ma da fita ba za ka sa ni to sai ka fito mun da ina ko ta je ta da zai ni ko ina da dan annabi ki dena fada kata Fatima to ai na ta samu kudi in biya ta ni ba sai ni dukkan da naki samu kudin nan sai kin samu shi kin fito da shi kai je ki ki tace ka ka mu da fita kai na ma kai ne kake daura mata kindi tana yin duk wannan abu da take yariyar nan da sassafe ta fita ta bar gidan nan bata share ba bata yi wanke-wanke ba tashar da ni na zo na yi shara na yi wanke-wanke yanzu na aike ta je ta siyo min flower ta je ta batar da kudin nan sai an bani kudi na in bata fitar da kudin nan ba sai ka bani saboda haka ni dai kawai a fito min da shi ko kuma ka bani matsalar ba ta jaka ba ce eh shashanci ne na yaro ta je ta ajiye shi a wajen za ta dawo da shi za ta da wanda yar ka dai ka zani ya ce da sassafe ta fito waje ta je wai makauta ta bar gidan nan da datti yanzu ina ga ya ba da ka ci da ka fada mun wani wai shashanci ne yara wallahi ba na san da ji wannan magana kawai a fito mun me ka bani in dai haka dai ba ni kudin da yaron karba amma ba abin da zaka bani na karba yanzu ye daga sofulawa kai sai ka fara dukan ki ka fara dukan ka wallahi ba za mu baita ba wannan kasan Allah mu ran sai da wududuwa ba za mu sai mun kawo karshen wannan wanda za mu je mu tako mishi mataki mu ba za a tuci kuma muna gani ba ki hakuri kin ga mu nan mu aikin mu kenan fadakarwa da mu gyara jama'a za mu je mu gyara su gyara jama'a mu ne gidan
muje na baita ba za kun ta ta maka muna kallo ba mu fara mu je dai dai ta kome mu magana ma sai mu sai inda zai ko ranka ne mai muka kai badan ko yo mana kudin nan nake so kudin nan nake so kai sai na bi su ma wallahi ka dawo ka same ni a gidan nan wallahi yo bsbs ba sani ba sabo a gidan nan